faɗa a cikin wannan jawabi da aka yi 'yan jarida. Wannan ya biyo bayan taro na 'yan jarida da Shehu Sagagi ya yi jiya, inda yake cewa suna nan su 'yan PDP ne kuma suna goyon bayan ɗan takararmu na shugaban ƙasa, amma kuma sai zo yake cewa yana kira da wato shi shugaban jam'iyya na ƙasa da ya sauka. Sannan kuma ka duba duk mutanen da suke kewaye da shi, na tabbata duk da yake bibiyar tafiyar jam'iyyar NPP zai ga wayannan mutanen su ne a cikin wacce jam'iyya. Saboda haka wannan ya ba da mamaki cewa ya za a yi wasu jam'iyyar su zo suna maganar PDP. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan abin da ya kawo zai jawo matsala a cikin jam'iyya, zai jawo rarrabuwar kai na cewa shugaban jam'iyya na ƙasa ya sauka. Kuma abin da ya faɗa shugaban jam'iyya na ƙasa ba ya ce in an sami ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa shi zai sauka ba. Abin da ya ce in an sami ɗan takara daga arewa kuma ɗan takarar na aka je zaɓe, ya ci zaɓe, aka rantsar da shi, aka kafa gwamnati, to shi ma tun da arewa yake shi ma zai sauka. Saboda haka mu je an yi zaɓe ba mu zo mun ci zaɓe ba a kafa gwamnati ba, ko da zai wannan magana sai ya dakata sai wannan abubuwa sun faru, sannan sai ya ce to kamar yadda ya alkawari to ya kamata a ce yanzu ya sauka, har bai sauka ba. Kuma mun tabbata shi shugaban jam'iyya a matsayin sa na dattijo, mutumin da ya san muhimmancin jam'iyya da dokoki, in har Allah ya kai mu kai kuma za mu kai ga nasara, na tabbata zai sauka da kansa.